sama muke da su kamar suwa kamar mu yanzu misalin zan maka da Wai- muka samu su Hadiza Gabon muka samu su Nafisa Abdullahi ba mu raina su ba ku ne yanzu sun raina ku na yanzu sai ma sun zo sun tarar da kai sun tabbatar da ma tun bance take zaune idan sun gaishe ka ma ka samu gaisuwan nan ke saboda gani suke ai yanzu zamani da su kin yake taba tafiya kiran wasu su misali ni a sai gefe, isa ma wai sai saboda a isa gyara alal misali sai isa kin ma taba kiran wata sai isa a kice mata ba a yi jaruma ba kuma ba za a yi ta ba ni yar gidan Bubakar Ali na faɗa wasu za su ga wannan maganganun da yake kaman ko kina da matsala da wasu ne misali ni bani da matsala da To, kowa na misali- gaya maka to, misali- bani da matsala da kowa kina tunanin zaki sake aure nan da kwarai ma ko mace ce ni kamar ya kake mini wani irin tambaya ka kalle ni Misali- tantale ne yarinya ka ce mini wani wai zan aure a ba zan aure ba haka mis- zan zauna in saka gaba misali muna kallon juna ni da kai misali da kika dawo masana'antar misali wasu za su ce ko dai biki auren bane ba kika sake dawo masana'antar ba a samu wani bane ko ya ne ai aure lokaci ne na ƙara faɗa na ƙara maimaitawa kuma zan yi na uku yanzu aure mutuwa haihuwa duk lokaci wai ne mutane suna cewa tunda kamar kin riga da kin tafi ki hakura ki samu wani ki aure in ba haƙura ni na yanke wa duniya cibiya ƙarshen tsufa kenan yanzu akwai wani da yake tsaye misali mashinshina ma sai wanda na zaɓa wasu za su ga wannan duk kina yi ne saboda kawai ki ja hankalin masu kallo ta kila ki samu followers ko wani abu irin wannan maganganu ai ni na gama samun followers tun da hannu haihu an ce an manta da ke ne a yanzu to sai me kina so ki farfado da kanki ne misali a sake tambaya ka nake in an manta ni su what sai me ai wai- mutane nawa aka ke manta ai entertainment ki ku kuma nasarar ku a entertainment shine a samu magoya baya mutane su bibiyo ku misali to ina ne followers din ma ai ba laifi bane ba amma ni bana neman followers saboda followers na riga na tara su tun duniya tana kwance wasu za su ga anya ba wai kawai don kina ga kamar yanda suna kan ganiyar su bane kice kamar Fatima Hussein to kafin su yi ganiyan na suwaye ne suka yi ganiya an manta da ke ai misali wai. sai me da aka manta da ni yanzu misali me yasa kike tsaya da aka manta da wai ni lumfashi ne bana yi ko menene a, bana yi kamar za a ga kamar